bari in baka misali. Akwai mummunan zato da muna ciki har yanzu, wallahi lazim. Kaga abu biyu, da zaran ka ce jama'a ku tashi ku yi auren mata hudu, to wallahi a cikin musulmi 100 kusan 80 gani suke kai wawa ne. Musulmi ne fa, ba ma munafiki ba. Kar mu manta kuma alkur'ani ne fa ya faɗa, Allah ne ya halatta, Allah ne ya shar'anta, amma musulmi a zuciyarsa yana jin kai wannan shirin akwai wauta a ciki, wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Ya za a yi a ce mutane su tara yara kaman awakai suna yawo a gari suna bara, ba da wannan ake bata mu ba? To yanzu duk wanda ya faɗi wannan da wa yake? Wa ya halatta auren? Allah ne ya halatta a ƙur'ani. Yanzu kana nufin kayi hankali, kayi ilimi, ka samu basira fiye da mahaliccinka? Za ka iya gane kuskuren Allah da Allah ya ce a yi aure, da manzon Allah ya faɗi wannan har ya bar duniya. Tazawwajul waduda, ku yi aure, manzon Allah ya ce ku hayayyafa, saboda zan yi alfahari da har manzon Allah ya bar duniya bai goge wannan magana ba. Amma har yanzu musulmi, billahi azim, musulmi yana ganin kuskure ne. Ba ma kuskure ba, akwai inda musulman ne ma